menene matsayin azumin wanda yake kallon bidiyon tsiraici alhali yana azumi? A magana mafi inganci na malamai, yana yin azumi sannan kuma a cikin azumin nasa yana yin zinar ido. Zina ta me? Ta ido, saboda akwai hadisi riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 5889 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa al'ainani ta ziniyan, ido yana aikata zina. Zinarsa shine kallon abin da Allah ta'ala ya haramta a kalla. A nan wurin kai tsaye ya bayyana shi da kalimatu zina. Na biyu, idan muka duba Ibn Bas rahmatullahi alaihi a ƙarshen tafsirin suratun Nur ya yi magana mai muhimmanci da Allah ta'ala ke cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un.